nan sai a hankali wallahi. Bari ba. Bari ba. Ya gari ne ba. Ni alhamdulillah. Ai kawai a nuna gode Allah. Kawai a gode Allah. Wai mutumi na kai ma kana jin garin nan ne? Alhamdulillah. Kai jaure ne zan kaya garin. Ai amma ni na jin garin. Alhamdulillah. Amma ina jin garin. Ina jin garin. Ni dai haka ne mutunci. Na ga shi shekaran jiya ga ya dawo ka ga wannan ba kai ba. Wallahi ba lallai. A ni ba na jin gari. A ni na jin gari. Ba dan jin garin nan ne. Dan girman Allah ku kai ma kana jin garin. Wallahi jin garin nan nake. Ba zan goye mu. Ni ne za a gode Allah kai za a gode wa. Ya mai da shi ne dai karshe. Kuma ne ina jin ka ba. Kwana biyu ba nake ga ma ana tuguna a garin nan alai. Gashi ka baki da yanayin killace mutunan da aka baki. Ga gari yayi nake ga ma alaji. Ga yanayin killace garin nan da aka yi. Ga zafin gari ga azumi fada yake wai. Mu ga sai mu ce mu kai za mu gode wa. Ake ta yi ba. Kai za mu gode wa. Mutuwa wannan da ciwo da babu ciwo in dai ajali ya kira ka ce. Dora mi yake ake. Kai a dai ko wani gode Allah a dinga fawala Allah komai. A gode Allah da mu gode masa kai za mu gode. Ana yi yayi. Kai za mu gode. Ana yi yayi. Gaba ɗaya gari ya ja layi yayi. Wani gari ya ja kawai ku gode wa Allah. Shi da dan wancan nayi ba ga ba man canza kike ba ba mutumin ba. Shi kiwo kai abokina. Ai ga ma mutumin da nan. Joro. Kwana biyu. Kai. Alhamdulillah lafiya kallon. Kwana biyu an rabu da haduwa. Ya gida. Alhamdulillah. Kwana biyu. Bakin mutum da kan na zari. Kwana biyu. Lafiya kalau. Ai ina gaya maka tun lokacin da muka yi fatan nan a kwari aka tage mu naga kayi gudu iya kash kai kike abokina kana da gudu. Bai na wannan bai ci a cikin jama'a. Kai dama kake? Kai dama barawo ne.